Kai ya ganka da wannan abin me wannan abin ne ka? To me ranka? In ma ta ranzu ba daga magana? Daga magana? Mutum ina fama da abin da yake damu ne talauci ba wani nan yayi da Allah. Kawai nan Ai idan wa irin wannan fakin aka cin burki ai sai ka san an ji musu sai ka to ba ya kun su ce mu hakuri wadannan hankali. Kai ina da ka dawo ka bashi kuɗin shi. Wai malam kuɗin fa. Kuɗi kuma? Mana. Wani kuɗi? To kuɗin na fe dina mana da Sai na biya ka? Mana. Baka san waye ni ba? To kai waye ne? Post ne ni ba. Wani post? Police? Amma na Soja? Malam Allah baka isa ba sai kai biya mu kuɗi. Immigration ne wannan yake na hanyar tattara kuɗi sai ka biya mu wallahi sai ka biya mu. san waye ni kuwa? Wallahi sai ka biya ne ba na ga ku. Kai police ne? Ba police bane, dan Boko Haram. Boko Haram ce ka za mu biya. Kai ka saka kai sai ka yi mutumin da zai kashe mu. Ni da kai ma na daina fasi. Alƙur'an kuma ban yadda da ku.